takawar ka lafiya Alhaji Musa dan adalan mu saraki mai abun mamaki. Takawar ka lafiya zauna lafiya mai adan alkyabba. Gaba dai salamun baya salamun dan adalan mu. Takawar ka lafiya Alhaji Musa jidda dan adalan mu. Aljanna kake mai masoya da yawa. Matsora biyu eskal kai masa waka. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah ne. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah ne. Da fari na sako buwayi jallabani sarkin kyauta ubangijin duka halitta kai da ya zanyewa bauta domin isar manzo ma'aiki ka ɗaukakan wakata na wagaja domin mazaje da gaisuwa a wajen baba. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah ne. Rabu dubun salati da daga manzo zabinka wannan da shi kadai ka zaba ka baiwa dukkan sirrinka kasa da alihi sahabbansa su biyo hanyar ka rabbi kasa da dan adalan mu ba zan warewa. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah. Rimi a dangari giwa zaki a lafiya dai sannu shekarisa wajen kamala sai dai su kau da idanu farin gane taka a daidai a hankali dai sannu sarake kon ga jarumi ne zubin saban ɓoyewa. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah. Na durƙusa na gaishe da sarakin mu mai halin nunawa mai martaba dan adalan mu yana haskawa farin uba kai mana komai ko gobe ba ka kosawa Allah ya ja da rai da kwana sarakiwa bawawa. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah ne. Zaki cikin dawa sarki ba za a mai rainiwa kai da ganin sadan adalan mu ba ka rainawa. Da kaga shigarsa kaga girma da kwarjini ba waiwa saraki mai ce ka ta fada da kyalkyali zubuwa. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin rai ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka dodon mahasada Alhaji Musa jidda gabin Allah. Na wisi sha'ado mai rawani dan adala mai babbar riga mai alkyabba gani da doki saraki ka da zuga mai sandar girma da mashe tare sha hanga mai kyauta gari da kari ba za a zo ba a samu ba. Kare shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka
isa magau ta tsoro, ina kamar ya dan adala uwar zama da taro. Ga ilimi kuma ga sarauta fiya kashe kwaro, saraki mai cikar sarauta yaban gaban dainawa. Kara shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka, ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka. Dodon mahasada Alhaji Musa dukkan kafin Allah ne. Kaka da lafiya dan zaki dan adala ne mai alfarma, ubangidan da ba ma canzawa. Tsoron yewa mai ban tsoro dan adala ya cire me, makiyanka sai na kallo ya za su yi Allah ne ya so. Sarake dan adala mazan fama, ubangidan da ba zan canzawa. Kana shiri sarake Allah ya ja da zamanin ka, ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka. Dodon mahasada Alhaji Musa da kafin Allah ne. Gaban salamun bayan salamun sarake kai kadai gayya, mai taimako wurin mutane ga yara har manya. Kullum sai addu'a muke mahalin ma'aiki ka koya, mai taimako wajen marayu masu uban baka kyalewa. Kana shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka, ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka. Dodon mahasada Alhaji Musa da kafin Allah ne. Manya ku taso yara ku taso mu je mu gai da saraki Alhaji Musa dan adalan mu bi gani mai dauki. Rabi'u ne Khalid ne saraki na yo tattaki, na zo na durƙusa gaban ka na kwashe kai suwa babba. Kana shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka, ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka. Dodon mahasada Alhaji Musa da kafin Allah ne. Kana shiri saraki Allah ya ja da zamanin ka, ya dade dan adalan mu ba a gaishe ka. Dodon mahasada Alhaji Musa da kafin Allah ne. Dodon mahasada Alhaji Musa da kafin